sai da kai mani tanadi annabi kar ayi babu ne sanda duk na raya na zo madinatu in gaishe da kai sanda duk na raya na zo madinatu in gaishe da kai sai da kai mani tanadi annabi kar ayi babu ne sanda duk na raya na zo madinatu in gaishe da kai sai da kai mani tanadi annabi kar ayi babu ne sanda duk na raya na zo madinatu in gaishe da kai Assalamu alaika ya alƙiblar da ake fada Assalamu alaika mai mukamin nan da ake bida Assalamu alaika sayyidi mai ya kuma sayyida Assalamu alaika majingina mafaka nurin luhuda Assalamu alaika adan sanin masana kairan lura Assalamu alaika abin yabo na mai kogon hira Assalamu alaika madaukaki mai sarrafa kaddara Assalamu alaika balarabe mai siffa dahira Assalamu alaika cikar tajalli mai kura hankali Assalamu alaika abin gani a karanta mu'awwali Assalamu alaika shigar fana'in kowa a akili Assalamu alaika salimal kalbi sirikin Ali sai da kai mani tanadi annabi kar ayi babu ne sanda duk na raya na zo madinatu in gaishe da kai Assalamu alaika na fara mai karshen daraja gwani Assalamu alaika bashir mai kura nisan zamani Assalamu alaika Muhammadul mahi mai lamuni Assalamu alaika ubar rabo ni ma a raba da ni Assalamu alaika ina hakikar zatin shugaba Assalamu alaika ina takewa dan bangan ka ba Assalamu alaika ina takewa dan ban ji ka ba Assalamu alaika bazan iya da rashin kallon ka ba Na riga na sallama ruhi na baka shi dama kuma naka ne tun kafin in san da shi san ka ya zamto mani kamar tsoka a cikin kashi idan dai ba jiki to haka raina babu shi sai da kai mani tanadi annabi kar ayi babu ne sanda duk na raya na zo madinatu in gaishe da kai ban san zafin rabo ba sai ranar da na kaurace aka ce mana zan baro madina kamar in haukace wa nake da kamar ya kai da zan koma in killace kai ne nutsuwar na ja ta annabi domin takace na ji dama tun asali a nan raina yake dabu da kai zama tashi a koda yaushe yana motsi a kai na zamo a cikin jinin ka nawa yake
Madina ta zarce rigata daga naso tozali. Duk sati sai na zo Rasulillah in ka nufa, ko duk ƙarshen wata na sauka garin kama Mustafa. Daga na zo in zube na faɗi gaban ka na rankwafa, in ce na zo yin gaida kai ne ya nure shufa. Ana haka yau da gobe to wata ran in na shiga, da na yi ma sallama ka amsa min na jiga daga, ka yaye dukkanin hijabai masu taran naga, siffarka ta ainihi in kalle ta da na shiga. Sai da kai mani tanadi annabi kar ayi babu ne, sanda duk na raya na zo Madinatu in gaishe da kai. Kana kyauta kana daɗawa khairul anbiya, na san ka isa ka amsa bukatun himmu ɗaya. Idan ka ce ayi take ake na tambaya, muradin zuciya kula ni mana dan sidiya. Ga wata zuciya a ƙofar ɗakin Sayyida, tana neman iso gare ka ma'aiki tun ada. Ku kai ta ku lulluɓa mata bargon ɗakin sajida, ku ba ta wajen zama cikin ku gaba ɗaya abi.